wannan masifar da muka tashi yau da ita a cikin arewacin najeriya ban taba ganin irin ta ba na hafisa baby sai dai nanin ce inanillahi wa inayilayin raju'una wannan abu ya munana wannan ba abu ba da za a ce za a ta ko za za'aika za ko za'aika za abu ne kawai na nazari sai dai a ce inanillahi wa inayilayin raju'una domin kuwa masifar ta wuce ya haurafi shi a Allah ka ci gaba da rufa mana asiri darajar annabi Muhammad muhammadu sallallahu alaihi wa sallama Allah ka taba nuna mana wannan mummunan ranar a cikin rayuwar mu. Ubangiji Allah kiyaye. Allah ya ba ku rufin asirin da za a ku sauka daga cikin wannan layi ba har sai ta kai kuna tura ana ganin shi ba a fili. Inna ni